subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa da zarar mun ɗaura shirye-shiryenmu za su kai gare ku. Mun gode. Tambura gidan sarki, jiniya gidan gwamna, mai martaba sarki. Barka babban sarkinmu Adamu Husaini Labba ne namijin zaki. Jinjina ƙara martabar ka babban sarkinmu Adamu Husaini Labba ne namijin zaki. Fari sai na kirayi Rabbana mai mini kari, na gode da baiwar ka kare mini kari. Gane baitin sarki Adamu mai kyan tsari, kainuwa ka zarce mai hasada ya yi gori na fada. Jinjina ƙara martabar ka babban sarkinmu Adamu Husaini Labba ne namijin zaki. Allah salatu kan ka kara wa abban Fatima ana annabin mugatan ummati dan sa Allah ƙara yi minni baiwar baiti in ta koda Adamu Husaini gugan karfe sai da kai. Jinjina ƙara martabar ka babban sarkinmu Adamu Husaini Labba ne namijin zaki. To da in koda maza tuka ga sarkin aiki na daban, sarkin da ke dauke da dukkan maki duk duwala da kewayen da kai mata mulki kuma daidai kake abin ka ba tauye haƙi namijin maza kafi karfin ama farmaki tushiya ne kai masomi na dukkan aiki na faɗa. Jinjina ƙara martabar ka babban sarkinmu Adamu Husaini Labba ne namijin zaki. Adamu Husaini Labba na biyu gaishe ka masarautu gaba ɗayansu duk sun shaide ka na ga kyauta ta wace ta zamo alwashinka duk ɗan halak ai dole ne gaban ka ya duka ciwon idan makiya ka zamo san barka. Jinjina a gare ka kai ni da shan Allah sai da kai. Jinjina ƙara martabar ka babban sarkinmu Adamu Husaini Labba ne namijin zaki. Jikan Adamu Labba mai gaskiyar jiya jikan Adamu Labba kufin kure maleji dan Usaini Labba hanyar kulubba burji dan Usaini Labba kukun zamo tamkar gamji. Adamu Usaini kun yi wa makiya murji sai gani an bar kukun zamo ikon Allah na fada. Jinjina ƙara martabar ka babban sarkinmu Adamu Husaini Labba ne namijin zaki. Jinjina gunka mai gari Allah ja kwananka, taimakon da kake yi Allah ya rubayya maka ɗaliban duwala na rawa duk da bazarka har da ke wayan duwala duk sun shaidai ka yau du'a'i na Allah kare ahalinka a shukarku ta yi gayyata fure mai garin musu da kai. Ka a ramma da kwarai baka gaza ba daga abinci har abin sha kwarai ka rarraba mai zuciyar alkhairi mai gari dole kai ta gaba du'a'in mu mai gari ka zama babban babba har a ranka kwatancar da kai koda can gaba mai gari Allah kare lafiyar ka ya kare ka rabana. Jinjina ƙara martabar ka babban sarkinmu Adamu Husaini Labba ne namijin zaki. Na jiyo kan gwanin mu gagara sha kurkun ana Adamu Husaini Labba ka cika kai ta alkarai nake nufi kwarai ka cika fam gani nima da alkairai cika ni make mai fadar zuciya na tabbatar za ka yi yasin sarkinmu na zo kai min rawanin sarkin waka in faɗa. Jinjina ƙara martabar ka babban sarkinmu Adamu
ni kuma gada annabawa ne a fahimce ni jarumar zuciya ce da ku ba ku da raini kaga sarki kuma malami ya zamani ko gido na rufe sarkin mun sai mu mun bi ka ja muje Jinjina ƙara martabar ka babban sarkin mu Adamu Husaini Lambo ne na mijin Adamu Husaini Lambo Allah ya rika ma kuma a komai da zaka yau Allah ya rika maka rabbi Allah ya habbaka dukkanin arzikinka ya tsare ka daga sharrukan dukkanin makiyanka ya dawamar da kai akan dukkanin arzikinka sarkin Husaini Lambo kana kan saiti na amince in kwana in wani ina maka waka ko da zafi ko da sai duk yanayi zan baiti tun da ka cancanta sarki ina da garanti jikan Adamu Lambo dan Husaini kauku ta ka zamo bango majingina gun al'umma sai da kai Jinjina ƙara martabar ka babban sarkin mu Adamu Husaini Lambo ne na mijin zaki ni yan majis ni ne nake yi maka waka sarkin mu Adamu Husaini mu mun bi ka ni maimaita so nake ka ban sarkin waka a duwala da ke wayanta in taimaka waka gamin na ni ma in shigo alfarmar kanan zan tsaya sai na dawo godiya na dinna ka ja gaba Jinjina ƙara martabar ka babban sarkin mu Adamu Husaini Lambo ne na mijin zaki ga mai neman ƙarin bayani zai tuntube mu a wannan lamba kamar haka please descend transat 6 93 31 94 72 a sha saurari lafiya 'yan majis